Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, gashi Allah ya kawo mu shiga watan Ramadana mai albarka. Shin akwai wani falala dangane da ciyarwa a musulunci? Akwai falala. Al'ummar ciyarwa wato tana da falala kwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya kira ta kundumbala. Allah ce falakta hamal aqaba. Wa ma adraka mal aqaba. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. A hadisi fa muna da wani abu da manzo Allah ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata mana kissan wata mace karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'ila. Karuwa wanda rayuwanta da shekarunta duka karuwanci take yi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran tace ta wuce kare yana lallagi yana fidda harce, ta kalle shi tace lalle wannan karen kishin ruwa na damunsa. Kare ma ba mutum ba. Kare ma irin kishin ruwan da ya dame ni shi ya damu wannan karen. Baiwar Allah nan ka duba mace tana yawo tana neman ina ruwa yake, he ta gamu da wani rijiya, bata san abin da ke rijiyan ba fa. Ta shiga ta je ta ɗebo ruwa a huffinta, ta rike a baki, ta daddaba rijiyar da hannunta ta fito ta shayar da karen. Allah ya yadda da ita, ya gafarta mata, ya mata rahama, ya nuna mata shi ne arhamur rahimi, ta samu aljanna. To me wani kira za ka yi ga al'ummar musulmai da za su samu aljanna? To idan a kare an samu aljanna, ina ga ɗan adam wanda Allah ya karrama shi sama da dukkan halittu. A ‘yan adam ɗin ma ina ma musulmi mumini a kuma wata mai albarka, dan uwanka a kuma wata mai albarka. Ladan wannan ciyarwa na wannan karon ba a akramaka Allahu lada biyu ne. Me yasa? An samu lockdown na corona. Subhanallah. Ciyarwa ne. Yaumin zimas gaba, ranar da aka fi tsananin yunwa. Kenan mai dukiya zai iya samun ladan mai azumi? Kwarai da gaske. Ta wace hanya misali? Ta hanyar wato ciyar da duk mai azumi. Manzo Allah sallallahu ce za a bashi kwatankwacin azumi, ladan azuminsa, ba tare da shi mai azumin an tawaye shi da wani abu ba. Jama'a ku taho mu samu lada ta hanyar ciyarwa. Allah ta'ala ya ba mu iko. Allahumma amin.